dini da kabila. Akan ce zance shi ke tada zance. Dan masanin Kano ya yi wani tsokaci. Tafawa Balewa misali shine prime minister a lokacinsa akwai mai. Ni ne ministan mai. Shekara ta kusan 7 a nan tun daga 1959 har zuwa 1966 lokacin da aka yi kudin. Ni ne ministan mai. Duk abin da ake a mai din nan a lokacin mu aka yi kokari aka yi su. Ga prime minister yana shine shugabana. Amma Tafawa Balewa bai taba aiko min ya ce ga wani abokinsa ko wani kamfani da yake da sha'awa a cikinsa ko wani dan uwansa ko wani abokin aikinsa in ba shi rijiyar mai ko in ba shi license na daukan mai. Wallahi bai taba yi ba. Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Tun da shugabana bai yi ba ni waye ni zan yi. Wallahi lokacin da aka yi ku Tafawa Balewa ba shi da kwabo a account nasa a banki. Sardauna da aka yi ku bashi ake bin sa a banki. Ni dinnan da nake maka magana wallahi sai da na ranci kuɗi sannan na aiko da iyali na gida daga Lagos. Ba ne kusan shekara 7 ina kula da mai na ƙasar da lantarki da sauran ma'adinai. Sardauna da ya mutu gidansa na ƙasa ne. Prime Minister da ya rasu gidansa na ƙasa ne a Bauchi. Ɗaya daga cikinsu ba wanda yake da gidajen haya ko motocin transport. Ba wanda yake da hannun jari a wani kamfani. Idan zaman da aka yi kenan to yanzu wanda suka zama irin wannan a ce za a manta da Sardauna. Sardauna dan Muhammad. Kamar kowanne ɗan adam, shi ma marigayi Sardauna ba zai rasa irin nasa ajizancin ba. Ga kuma abin da ɗan masanin Kano yake cewa game da haka. Duk mutum 9 yake ba 10 ba. Ai ba a ce wai mutum ba shi da laifi kwata-kwata. Wannan cika sai Allah ba dai mutum ba. Amma ko me yi kuskuren da Sardauna ya yi ko kuma gwamnatin ta yi ta yi rawar gani kuma kuskure ne na mutuntaka. Ba za ta yi ba a ce an zauna kai kana mutum ba kai kuskure ba. A ce komai kai daidai ne kuma kai dan annabi maza ne kai. Hakika gaba ta wuce yanzu baya adda saura. Anya kuwa abu ne mai yiwuwa a sake samun irin su Sardauna a arewacin Najeriya da ma kasar baki daya? Ai babu abin da ya gagara Allah. Allah da ikon sai kawo inda suka fi su ma in ya ga dama. Amma ya kamata mu yi kokari mu kudurin niyya. Domin an ce Allah yana taimakon wanda yake taimakon kansa. Mu tsaya mu yi kudurin niyya za mu taimaki kanmu da kanmu sai Allah ya taimake mu. To yanzu su talakawa a nasu bangaren kana jin akwai yadda za a yi su zakulo shugabanni na kwarai irin su Sardauna su dora idan suka bar kwaɗayi. A nan ne nake so don Allah dan annabi mutane su gane. A baka dan abin da bai kai ya kawo ba wanda za ka kashe cikin 'yan kwanaki. Ka je ka zaɓi mutumin da yake bai cancanta ba ka kuma san bai cancanta ba kana cutar kanka ne. Abin ya ƙare ba da daɗewa ba ka zo ka shiga bala'i a hannun wani lalataccen shugaba. To idan jama'a suka kulle a zuciya sai yasa ce ya kamata mu ma mu taimaka kan mu kulle a zukatanmu cewar ƙasar ta fi komi a wurinmu. Na san akwai talauci a ƙasar amma ya za a yi mu kau da wannan abu sai mun kau da makwaɗaitan shugabanni waɗanda